أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barkan mu da saduwa wannan masallacin mai albarka Masjidul Mumtaz kina gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a a 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 12 ga watan 6 miladiya ta 2026 insha Allah ta'ala majalisin mu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari zamu tashi babi na 318 babu nafaqatir rajuli ala ahlihi babin da zai karantar da mu matsayi da darajar ciyarwa da maza ke yi ga matayensu idan Allah madaukin sarki ya sa mace a ƙarƙashinka bayan zuwanta za ta haifa maka yaya da zuriya to wannan ciyarwar da kake wa matarka ko matanka da 'ya'yanka musulunci bai ɗauke shi a babun banza ba musulunci ya ajiye maka gwaggwaɓar lada da kake yi musulunci ya gwaggwaɓar lada saboda wannan ciyarwar da kake wa su matan malamai suna cewa idan mun kula ciyar da matarka wajibinka ne dama ko da ma musulunci bai ce ka ciyar da matarka ba ka rabota daga gidan iyayenta ka zo ka sa ta ƙarƙashin kulawarka tana maka amfani tana haifa maka yara tana ma tarbiyyar yara ai dole ma ka bata abinci to idan har ciyar da ita ya zama dole a kanka kenan idan ma ba a baka lada ba to dama wani responsibility ka ne ka sauke amma saboda karamcin ubangiji saboda ubangiji ta mana rahamarsa da kuma samun aljanna cikin sauki Allah sai saka mana hanyar samun lada a ciyar da iyalanmu kuma ka rike wata ka'ida duk mutumin da yake kokarin ciyar da iyalansa mai kyau gwargwadon samun sa yufiq zu sa'atin min sa'ati man qudira alaihi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha Allah sarki yake cewa wanda muka yi masa dukiyarsa ya ciyar da dukiyar da iyalinsa gwargwadon yalwar da muka bashi wanda kuma muka takure arzikinsa Allah ya ce shi ma ya ciyar gwargwadon abin da muka bashi Allah ya ce ba mu daura wa rai abu sai abin da mun san za ta iya kenan idan mutum ya zama yana samu kuma baiwa iyalan shi ƙauro yana ciyar da iyalin nasa mai kyau gwargwadon samunsa kan shi yawa amfani ba iyalin yawa amfani ba idan kana ciyar da iyalanka mai kyau Allah yana ƙara buɗa maka idan kana wa iyalanka ƙauro da mugunta Allah yana ƙara hana ka shi yasa manzo Allah yake cewa babu wani ne da zai taso a rana babu wata rana da rana za ta billo faci mala'iku guda biyu suna saukowa ɗaya a cikin su ya ce Allah duk mai ci da dukiyarsa ya Allah ka mai masa gurbi abin da ya ciyar ɗayan kuma ya ce Allah dukkan mai ƙauro marowaci mai hannun mamako Allah ka gadan mishi asara cikin dukiyarsa idan har haka mutane ba ka musu sadaka ba Allah yana sa malaiku su addu'a ya gadan ma asara cikin dukiyarka to ya kake gani ga wanda ciyar da su ya zama wajibi a kanka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaquta manzo Allah ya ce ya ishi mutum zunubi mafi girma a wajen Allah ya zama yana tozarta wanda Allah ya daura mishi wajibcin ya ciyar da su matarka ce ƴaƴanka ne Allah rama wajibin ka ciyar da su idan kana zalunta su kana musu ƙauro kana cutar da su manzo Allah ya ce idan ka je lahira koda ba ka na zunubi sai wanne ya sha Allah ya kona ka auta Allah ka kiyaye mu da haka idan mutum na ciyar da iyalinsa yana samun lada mai yawa a wajen Allah to idan har mutum ya zama a babin ciyarwa ta wajibi yana samun lada to kaga a babin ciyarwa da ba wajibi ne kamata ma ba shi lada matarka ka ce da ita an ce zaka samu lada ɗanka ka ce da shi an ce zaka samu lada to wadda ba matarka ba ba ɗanka ba ai shi fi cancanta ma dama a baka lada hadisi 740
حدثنا حجاج قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي أسماء عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثوبان يكشى من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن من أفضل دينار ينفقه الرجل دينار أنفقه على إياله من زن الله ياتي نادق تكين ديناري مفي فللا نادق تكين ديناري مفي يولادا da mutum zai ciyar shine dinarin da mutum ya ciyar da iyalansa kin da ana maganan dinari kudi ko naira ko euro ko pounds ko dollar da mutum zai kashe mafi daraja mafi kima mafi martaba mafi yawan lada dukiya mafi tsadan lada a wajen Allah shine dukiyar da ka ciyar da iyalinka shi yasa Sa'ad lokacin da yake jinya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi sai ce ya manzo Allah ka san ni mutum ne mai dukiya kuma wannan jinyar tawa ban yi tsammanin zan tashi ba ni da wadda za ta gaji a wata sai ta kwaya daya ya manzo Allah shin zai yi sadaka da 2/3 dukiyata annabi ya ce a'a ba zai yi ba yace ya manzo Allah rabi fa yace ba zai yi ba 1/3 fa manzo Allah ya ce 1/3 to fa shi ma da yawa babu komai daga nan Sa'ad ya raba dukiyar shi 1/3 yayi sadaka da ita dan haka manzo Allah sai ya ce ka bar iyalanka cikin wadata da arziki da kwanciyar hankali yafi akan kabar suna roƙo suna maula a cikin mutane kai sadaka jariya da dukiyar taka da wannan Usaimi yake cewa kudin da iyalanka suka gada a dukiyarka yafi daraja a wajen Allah yafi lada a wajen Allah kan kudin da ka gina masallaci kai sadaka jariya da shi wanda iyalanka suka gada yafi yawa yafi daraja a wajen Allah yafi lada ba nan shi sa manzo Allah ya ce dinari mafi falala a wajen Allah alhamdulillah yarhamukum yadikumullahu sallallahu alaihi da ka dinari mafi falala mafi yawan lada a wajen Allah da mutum zai ciyar shine dinarin da mutum ya ciyar da iyalinsa wa dinarin anfaqahu ala ashabi fi sabilillah da kuma dinari na bi mafi lada shine dinarin da mutum ya ciyar da abokanan tafiyarsa da za su tafi yaƙi domin ɗauka addinin Allah za a tafi yaƙi wani bai da raƙumi sai ka ce wani gashi dukiyata ne raƙumin nan na baka tafi yaƙi da shi kace wani ga guzuri ka baro iyalinka wani ga guzuri ka rike mu tafi da shi yaƙi da haka abokanan tafiyar ka ne yaƙi sai ka ɗauki ɗawainiyar su wajen cin su shan su kula da iyalin su abinda za su hau abinda za su bari a gida a babin lada bayan dukiyar da ka ciyar da iyalinka wannan shine mataki na biyu kenan ka kula kuɗin da kake ciyar da iyalinka ya fi daraja a wajen Allah ya fi yawan lada a wajen Allah a kan kuɗin da kake ba da tafiya in ɗauka addinin Allah kuɗin da kace da iyalinka ya fi lada da wanda ya siyo spaghetti a gidan shi aka ci da wanda ya siya raƙumi ko doki ya baya za a tafi yaƙi wanda ya ka spaghetti ma iyalin shi suka ci da jollof ko suka yi da manja da yaji da magi wanda ya ce da iyalin shi ya fi wanda ya bada fi sabilillahi lada wa dinarun anfaqahu ala dabbati fi sabilillah manzo Allah ce sai kuma dinari na uku mafi lada shi dinarin da mutum ya ciyar da dabbarsa da yake zuwa yaƙi da ita kana da doki kana da raƙumi da ake zuwa da shi yaƙi to ciyar da shi da kake dama ka aje shi ne musamman dan tafiya yaƙi to wannan dabbar da kake ciyarwa ladan da ubangiji yake baka shine mataki na uku shi yasa ko da yaƙi da aka ji annabi sallallahu alaihi wasallam in aka zo a gama yaƙi za a raba ganima manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yazo kan mutumin da bai da doki da kafe tafi yakin kaso ɗaya za a bashi idan mutum ya je da doki kaso uku ake bashi nashi ɗaya na dokin sa biyu dan ɗawainiyar kula da doki ba ƙaramar ɗawainiya bane doki ya fi mutuncin kuɗi shi yasa Allah ya rantse da doki a yace wal adiyati dhabaha Allah ya ce yana rantsuwa da dawakan da suke kyatta wuta da kofatansu akan duwatsu lokacin da aka je filin yaki Allah ya rantse da su me yasa saboda ɗawainiyar doki ya fi ɗawainiyar mutum to mataki na uku shine wannan dinarin da kake ciyarwa a dabba da za ta fi yaki da ita kala Abu Qilaba yake cewa bari abil iyal in mun kula anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ne da ciyar da iyali shi number 1 wa yurajul a'zamu ajran min rajulin yunfiqu ala iyali sigarin Abu Qilaba yake cewa to dama wani mutum ne yake da lada gwaggwaba mafi girma sama da mutumin da yake ciyar da iyalinsa yara ƙanana mutum ne na da yara ƙanana hatta yughnihimullahu azza wa jal
ya dinga ciyar da su har ubangiji ya wadata su daga falalarsa su girma su rike kansu. Yaro ne kake da shi mai shekara 2, waye zai siya mai sarlak? Babu sai kai. Waye zai siya mishi abinci? Babu sai kai. Tufafi kai, magani kai, makaranta kai. To ka kula ɗawainiyar yaron gaba ɗaya tana da alaƙa ne da kai da samunka. Daka kuma ba inda zai ji a bashi sai wajenka. To yasa kaga yafi kowane lada saboda shi bai da wata madogara sai kai. Amma ga yaƙi akwai wanda zai taimaka masa. Idan bai je ba, idan wasu ma sun je in bai zama dole akan shi ba, bai da laifi a wajen Allah. Inda ya je samu ladan shahada. To amma shi wannan yaron fa ɗawainiyarsa kakaf tana kanka. Lokacin da baka bashi rayuwar shi za ta tozarta, wal Allah ma ta kai zuwa ga sanadin mutuwarsa. To shi yasa aka ce ciyar da iyali ya fi komai daraja a wajen Allah. حديث 749 حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني عدي بن ثابت قال سمعت عبد الله بن يزيد يحدث. عبد الله بن يزيد yana bada labari cewa an abi mas'ul al-badri ya samu labari abi mas'ul al-badri an annabi sallallahu alaihi wasallam qala daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ya ce man anfaqa nafaqatan ala ahlihi, dukkan mutumin da ya ciyar da wani abu na ciyarwa ma iyalinsa. Idan aka ce iyali, malamai suka ce ya shafi matanka, ya shafi ƴaƴanka, ya shafi makusantanka da ba wanda zai musu sai kai. Babanka, mamarka, ƙannanka, yayyanka da idan ba mai musu sai kai dukkansu suna amsa sunan iyalinka ne. Da haka manzo Allah yake cewa to dukkan mutumin da ya ciyar da wani abu na ciyarwa ma iyalinsa, huwa yahtasibuha, yana kwaɗayin samun lada a wajen Allah, kadar da sadaka, to yana da ladan sadaka. Nan mun kula annabi ya sa sharaɗi cewa idan za ka ciyar da matar ka samu lada, sai idan ka yi niyyar samun ladan ciyarwan. Idan baka yi niyyar samun ladan ciyarwan ba ka lada. To anan yasa An-Nawawi a cikin Al-Minhaj a cikin Sharh Sahih Muslim yake cewa idan mutum yana so ya samu lada cikakkiya na ciyar da iyali, a lokacin da yake ciyar da iyalin fa sai yayi niyya na Allah ya bashi lada. Shi yasa yace mazaje da yawa suna asarar ladan ciyarwa dan kawai muna siyo tuwo ne dan mu sauke nauyin ciyar da su. A lokacin da muke siyo abincin ba mu sawa a ran mu cewa mun siyo ubangiji ya ba mu lada, babu wannan tunanin mu shine mun siyo kada a gidan a zauna babu abinci. Asarar lada ne. To amma al-Qurtubi sai yake cewa a'a, ayyalwar Allah da falalar Allah ga bayinsa, duk lokacin da namiji ya siyo abinci ya kawo iyalinsa, ai kaman wani umarni ne na Allah yake saukewa. Allah ne ya ce ka ciyar da matarka dole. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce maza su ne masu ƙarfi, masu rinjaye kan mataye saboda fifikon da Allah ya sashi akan sai Allah ya ce da kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu. Kenan ubangiji ne ce ka ciyar da matarka. Tunda Allah ne ce ka ciyar da ita, kenan kana aiki ne dan bin umarnin Allah. Bin umarnin Allah din Qur'ani yake cewa shi ma wani hanyar samun lada ne. Da haka koda baka yi niyyar samun ladan ba, saboda ka bi umarnin Allah ne ka ciyar da matar, ana fatan Allah zai baka ladan bin umarnin Allah kuma baka ladan ciyar da matar. Akwai abin da yau da gobe dan adam yana yi addini ya amma har zai wasu kamar wasu al'ada. Saboda ya saba yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, gati yayi, to zai saba sai ya zama ba zai dinga tunano neman ladan ba, kawai zai dinga tunano sauke nauyin da ke kansa. To sai ce falalan Allah na da yalwa, tana da girma, ana fatan ubangiji zai bashi ladan sadakan ciyar da iyalin. Allah ka ba mu. Hadisi 750. حدثنا هشام بن عمار قال أخبرنا الوليد قال حدثنا أبو رافع إسماعيل بن رافع قال حدثنا محمد بن منكدر عن جابر بن عبد الله. جابر yake cewa qala rajulun ya rasulullah indi dinar. Jabir yace wani mutum ya zo jan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, ina da dinari kwandala daya. Dinari shine kwandalar da ake yin ta daga gwan. Ina da kwandala guda na dinari, kwandala guda na gwan. Qala anfiqhu ala nafsika. Manzo Allah sai ce ka ciyar da kanka da shi. Ibda bi nafsika thumma bi man ta'ul. A kaidan musulunci fa idan abinci plate ɗaya kake da shi da zai ishi mutum ɗaya rak,
in bai ci wannan plate ɗin ba shi ma mutuwa zai yi, to kai fa za ka ciyar da kanka ne farko. Mustapha, ba matarka ba mamarka ba babanka ba, kanka tukunna fari ka ciyar da kanka. Mazala ya ce ka fara ciyar da kanka farko. Kala indi akhirah ya mazala to akwai wanda ban ma kala sai an fiku ala khadimika aw qala ala walidika, sai mazala ce ka ciyar da shi mai maka hidima. A wata riwayar mazala ya ce ka ciyar da shi ma danka. A wannan riwayar kaga da yafi mata, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mata ya kawo ba, da ya kawo. To amma akwai riwayar da kuma mazala ya kawo mata. Mazala ce an fiku ala zawjatika, mazala ce ka ciyar da shi ga matarka. To sai malamai suka ce shi idan mutum ya ciyar da kansa, martaba ta biyu, mataki na biyu shine mutum ya ciyar da ɗansa da matarsa. Matsayin ɗa da mata wasu malamai suka ce matsayinsu ɗaya, wasu suka ce a matsayin ɗa ya fi matarka, saboda ɗanka ne, matarka 'yar wani ce. Shi wannan idan yanzu ka kore shi ba inda zai je ai, nan ne gidan babansa. Ud'uhum li abaihim wa aqsatu indallah. A kira yaro sunan babansa shine mafi zama daidai a wajen Allah, baban shi ne kai. Ita kuma akwai nata baban, ko da tana gidanka ba da ta amfani da sunanka ba, sunanka Muhammad, sunan babanta Abubakar, sunanta Fatima, za ta ce Fatimatu Abubakar ne, sunanta ba Fatimatu Muhammad ba. Babanta ne, mijinta ne. Ana canza miji ba a canza baba. An gane? Yasa suka ce ɗanka yana gaba da matarka. Ƙala indi akhar, in ce mazala akwai daban. Ƙala annabi sai ce dahu fi sabilillah. Mazala ya ce ka sanya shi cikin duk inda ka san zaka samu lada, abwabul khairat. A za ta fi yaƙi ka bayar gudunmawa. A ba ma yaƙi ba, masallaci za a gina ba da gudunmawa. Titi za a gina ba da gudunmawa, islamiyya za a gina ba da gudunmawa, ƙur'ani za a siyo ka ba da gudunmawa, littafi za a fara karatu, ɗariƙus salihin ne ba da gudunmawa. Duk abin da kake ganin a wannan abwabul khairat ne, ƙofofi na samun lada, sanya gudunmawarka a ciki, wannan dinarin ka sa a ciki, saboda ladan shi zai dinga dawo maka in return. Wa khassuha manzala ya ce amma fa ka sani dinarin da ka ci ya fi lada. Dinarin da ka ciyar da ɗanka shine mataki na biyu a babin lada. Dinarin da ka sa aka gina masallaci da shi ko aka tafi yaƙi shine mafi ƙanƙancin lada cikin guda uku. Ka ci shi yasa Bahaushe yana da wani yaren da ba ya saba wa musulunci, wai ciyar da kai ba gwaninta bane. A musulunci ciyar da kai gwaninta ne. Idan ka ciyar da kanka yanzu, Allah zai baka ladan ciyar da kake wa kanka ma. Mun tashi karatu yanzu, ka je ka wajen mai abinci ka ce ta zuba maka abinci da nama ka ci, ka sha ruwa mai sanyi, ka ci ka ji daɗi, ka samu ƙarfin bauta Allah, ka samu kuzari, kuma at the same time Allah zai baka lada. Ka je ka samu mai indomi ka ce samun manya guda biyu da kwai guda biyu, ka hada min shayi mai kauri, dubinka uku ya kashe ma, ka ci ka je ka kwanta, wallahi azim lada ubangiji zai baka, saboda ka ciyar da kanka kai kokari. A lokacin da wani ya fi ka kuɗi ko yake sha ya kwanta, wallahi wani garau-garau zai ci ya kwanta kuma ya fi ka kuɗi. Da aka ciyar da kai ƙoƙari ne, ciyar da kai gwaninta ne, kuma ka ciyar da kanka mai kyau. Kada ka yadda ka yi wasa da abin da Allah ya basa. Allah ce wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Allah ce kada ka manta rabanka na duniya, amma ka kyautata kamar da Allah ya kyautata maka. A babin rabanka na duniya malamai suka ce zaka ci ne, zaka sha ne, zaka sa ne, zaka kwanta a waje mai kyau ne, ka biya wa kanka bukatu. Bayan wannan duk wani abu na dukiyarka subsidiary ne. Idan kai baka ci ba, zaka tara ka mutu a ci maka. Zaka ki cin kuɗin, kawa kanka ƙauro, kawa kanka mugunta, kawa kanka da kudi, wai kar ya ƙare, ka gama tara wasu ƙarte su cinye kuɗin a banza a wofi. Kai baka ci ba, ka tara wasu sun cinye. Ba shi bane dai? Ka bar yara mata a musu aure, a raba musu gado, su je su ba mazajen su kuɗin, ba ɗanka ba kuma shi ke cinye kuɗin. Ba shi ne abin da ke faruwa ba? Ka ci kayanka malam, abin da Allah ya tsaga rabansu ne za ka mutu ka bar musu, amma wai kar ka tara wai dan ƴaƴanka. A'a,
kowa ya zo da arzikinsa. Manzo Allah ya faɗa mana cewa tun yaro yana cikin mahaifiyarsa an umarci mala'ika bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amrihi wa shaqin am sa'id. Shi yaron da kake tarawa kuɗin akwai arzikinsa tare da shi. Wani ma za ka ƙi ciyar da kanka amma ko baka sani ba arzikin shi ɗin ya fi naka yawa. Ga naka yin amma babu ruwan shi da naka, in ka mutu ma sai ce ku je ku raba, ni ban da bukata, ai na fi karfin abin ko bayan mutuwar kafin a zo da bangado shekara 3-4 an yi delay, Allah ya azurta shi yayi kuɗi ya zama miliyoniya fi kama kuɗi kuma akan su ka tara. Wani kuma kamar su maki maka addu'a. Allah ka tsaye wannan zuriyar. حديث 751 حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن مزاحم بن زفر عن مجاهد عن ابي هريره yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atu dinarira. manzo Allah ya ce dinari kaso hudu ne. Dinaran a'taitahu miskinan. manzo Allah ya ce akwai dinarin da ka dauka ka ba miskini, dinari ɗaya ne sadaka. Wa dinaran a'taitahu fi raqabatin, da kuma dinarin da ka bayar wajen yanta bayi. Wa dinaran anfaqtahu fi sabilillah, da kuma dinarin da ka ciyar a tafarkin Allah. Wa dinaran anfaqtahu ala ahlika, manzala sai kuma dinarin da ka ciyar da iyalinka, matarka da yaranka. Afdalu alladhi anfaqtahu ala ahlika, manzala ya ce mafi yawan lada a wajen Allah shine da ka ciyar da iyalinka. Shi yasa Professor Mansa Kwato a cikin duniya makaranta yace ka daure ka dinga raba dukiyarka gida uku. In baka raba gida uku ba za ka yi nadama me yasa baka raba gida uku ba. Yace ɗaya ka bada ajiya, duk dukiyarka ka bada ajiyan ɗaya ka zubar, ɗaya ka bada bashi. Idan yanzu ka ci wanda ka ci ai zubarwa kai, duk shekara sai an bude sokawan gidanka an kwashi ko kun ci kun yi kashi, wannan ba zuwa kai ba, to wannan ka amfani kanka kenan, ka ci ka samu karfin bautar Allah. Kar ka yi wasa da cin kamalan, ka ci mai kyau ka sha mai kyau idan Allah ya baka. Allah bai baka ba to kuma kar ka ciyo bashi dan ka ci, ba a saka ba. Na biyu, ka ba da sadaka za ta amfane ka a lahira, shine ka ba da ajiya. Ka ba da aro, yi investing a jikin 'ya'yanka. Ka daure yaranka su yi makaranta, ka daure yaranka su koyi sana'a, ka sa a hanyoyin da za su iya gane nema. Idan yanzu kana da ƙarfi kana iya fita ka nemo, akwai lokacin da kana ji kana kallo wallahi sai ka zauna. Rabbi inni wa halal azmu minni wa sha'ala rasu shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Annabi Zakariya ya ce ya Allah ka gani kashina ya riga ya yaushi, kaina duk furfura ta riga ta fito, Allah ma ba zan ɗiba tsamai daga roƙonka ba ya Allah. Akwai lokacin da shi sa ya ce Allah ka bani ɗa yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya ce Allah ka bani ɗa da zai gaje ni, ya gaji zai annabi yaqub, Allah ka sa kuma ya zama yaddaji a wadanka. Allah sai ya bashi ɗa annabi Yahya. Da haka idan ka tsaya kana wa 'ya'yanka ƙauro, Allah ya baka dukiya, baka tsaya ka sa yaranka sun yi karatu mai kyau na addini da zamani ba, baka tsaya ka koya yaranka sana'a ba, baka tsaya yaranka sun koyi rayuwa ba, baka gina 'ya'yanka ba, akwai lokacin da kana ji kana kallo kana buƙatan a taimake ka, yaran ba za su taimaka idan baka gina su ba. Haka ne? Kai muƙaddara a ce ma ɗanka baka buƙatan ya taimake ka, ka gina ɗanka ya riƙe kanshi da kanshi ma ya taimake ka. Dan idan baka gina shi yadda zai riƙe kansa ba zai zama maka liability ne. Kullum gidanka zai ɗeba abinci da matar shi da yaransa, amma ka siyo buhun shinkafa ya zo ya kwashe kwata. Baka nan maza ta dinga ɗiba tana ba shi ai. Baka sai ya ce a ce maka abinci ya ƙare, ka ce yaushe na kawo, ce to ka san min yawa a gidan nan. Kuma ka san yara da sun girma cin su ya ƙare. Ƙarya ne, akwai wanda yake zo ake bashi babban. Ba haka iyaye suke hada baki da yaransu ba, a dinga ɗiba abinci ka ana bayarwa. Wani ma zai zo uwar ma bata sani ba ya shiga ya ɗiba, ce mama gidana babu abinci, ba ta yi barin gidanta babu abinci ba yi. Kai ma idan mata ce wallahi kwana ka za mu hura wuta ba, kana da buhu na ba ka bar shi ba ko. Amma idan baka gina ɗanka ba kana ji kana kallo za ka ci gaba da mai ɗauniya a lokacin da kake buƙatar ma ya taimake ka. To amma idan lokacin da ka daure ka yi ƙoƙari yaranka suka yi karatu na addini farko, suka yi karatu na zamani, suka koyi sana'a,
yadda za su riƙe kansu, to za a wayi gari za su iya wa kansu ɗawainiya su kula da rayuwarsu, ba za su zama maka liability ba. babi na 219 babu yujaru fi kulli shay'in hatta luqmatu yarfa'uha ila fi imra'atihi. babin da zai karantar da mu so da yalwar rahamar ubangiji da kuma fatan ubangiji ga mun samu lada da yawa, har lomar tuwo da zaka daga da hannunka ka kai ta ka sa a bakin matarka, Allah madaukin sarki zai baka lada. To kai me naka ciki? Me naka ciki? To ana maganar mata kuma kana nan, ka bari tukuna ba yanzu ba. Idan akwai shi mace ta ci abinci, malamai suka ce mataki biyu ne, kowanne namiji na samun lada. Bismillah. Ko dai ka siyo ta ci da kanta, ka samu lada, ko kuma ka siyo bayan ka siyo ta yi ɗawainiyar dafawa, kun zo kun zauna kuma ka ce mata aje cokalinki, kai za ka na ƙara ɗauka kana ba ta a baki. Wannan kuma nurun ala nurun ne, ga ladan kawowa ga ladan ba ta a baki. حديث 752 حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص سعد أنه أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لسعد عامر yake cewa ya bashi ya ba Abi Sayyidi ya ba Sa'ad labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sa'ad innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah. Hadisin da ka wada zu ne yake cewa Sa'adu ba za ka taɓa wata ciyarwa cikin ciyarwa ne da gobe na sadaka da kake neman yaddan Allah da ita ba, face fa sai Allah ya baka lada, illa ujirta alaiha, face Allah sai ya baka lada akai. Duk ciyarwan da kai, matarka ne, ɗanka ne, khadiminka ne, kawai haka ne fi sabilillah ka ba miskini, kaga mutum yana buƙatar taimako, taimaka masa, in dai dan Allah kai, manzo Allah ya ce Allah zai baka lada akai. Kai annabi sai ya ce hatta ma taj'alu fi fami imra'atika, har ma abinci da kake sanyawa a bakin matarka, sanyawa ko dai ma'anawi ko hissi, ko dai a ma'anance ka dauka da hannunka ka sa a bakin matarka, Allah zai baka lada, ko kuma baka gidan ta ci, Allah zai baka lada. Allah masauki ba zai barka haka ba, gashi dai ta ci abincin, ta yi dumame da safi, Allah ya baka ladan yau sabon tuwo gobe dumame. Da safe an yi shinkafa da miya da kifi ko shinkafa da miya da nama, Allah zai baka lada. Gwargwadon yadda ka yalwata gwargwadon da Allah sarki zai baka lada. Nawawi yake cewa kai ko ba komai fa, ko ba a baka lada matarka za ta yi bulbul ka ji daɗin ganin ta idanka. Ka je ka auro mace farar mayu, ko baka bata tuwo, tana nan a fingi-fingin kazar mayu ko farar mayu, kai ma ba ka na jin daɗin ganin ta ba yi. Wuyanta wani ƙashi ya yi yawa da idan tana wanka ma sabulu zai iya ɓata, tana tafiya hatta ƙwambare saboda yunwa, wallahi ta yi doron dole saboda yunwa, kuma matarka ce. Inda za a kai ta asibiti wallahi a layin tamuwa za a sata, tun yaushe za su fara ba ta tamuwa, saboda tana lakin ɗin abubuwa da yawa a jikinta, kuma matarka ce ta aure. Wallahi wasu mazan na rantse da Allah, abin da kake ga Allah yake ba su ɗan kaɗan nan, wallahi muguntar ce Allah yake ba su kaɗan. Da za su buɗa wa iyalansu Allah zai ƙara ba su. Ni fa na riga na gane wannan karatun tun da daɗewa kawai. In ka samu iyalanka su gane ka samu, idan babu kawai su ma a haɗa a yi haƙuri a zauna lafiya. Amma ka samu su ga, kuma matan suna da kirki wajen haka. Wallahi idan namiji mai cifa ne ko ƙorafi mace za ta mana, za ta ce wallahi malam a babun cewa ban da tuhumarsa, sai dai matsalar shi abu kaza, musamman za mata kishiya. Za ta ce malam yana bani abinci, baya wasa wajen ciyar da ni, sai dai kawai ni ban san me na gaza mishi ba zai min kishiya, shine kawai laifinka. To amma idan har baka bata abinci, number one complaint shine dama baka bata tuwo. Yana da wadata, yana da arziki, shakaɗe yake bayarwa. Akwai namijin da yana da ɗakinsa da makulli zai fita sai ya auna mace abinci, kofi 3 na shinkafa, wake kofi 1,
zai auna mata barkono gwangwami, mai gwangwami, irga mata magi, ya sa makulli shi rufe tafi da shi shago. Idan yanzu kannanta uku da mamatta suka zo su hudu, da me za ta ciyar da su? Ka bata abincin daga ita yayanta, ba shi za a ciwa ina? Ba zai biya ba ai. Duk mutumin da yake wannan zai biya ne Malam Usman? A zo gidanka a ci abinci ma fa arziki ne. Na rantse da zatin Allah, a zo gidanka ya zama akwai abincin da baƙo zai ci ma arziki ne. Ai Allah ne ya baka, kuma a abin da Allah ya baka kai baka san Allah zai baka ba, Allah ya baka. Wa matar nafsun ma za ta kasibu gadan, yanzu abin da zan samu gobe, dukkan abin da zamu samu gobe ban ne sani. Wani lokaci kana bacci da sawa ga alat ya zo, waye ga dama ya baka? Allah, baka san ma Allah zai baka ba, tsakar dai kana wace kafin da aka tura ma kuɗin. Allah ne ga dama ya baka. To me yasa ba za ka yi su ci a jikinka ba? Kai ma fa a jikin wasu kake ci, haka Allah ya tsara rayuwa. Kowa leburan kowa ne, take zaba da kun ba'dan sukhriya. Allah ya ce sashi ku dauki sashi a matsayin leburori, dukkan leburorin juna ne. Haka ne? Wannan kuma haram suka yi, mace mijinta ya kawo abinci ta ɗiba ta siyar, ai haram ta yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matan Madina, abincin da namiji ke kawa shine dukiyanmu mafi tsada, dukiyanmu mafi daraja. Namiji bayi da abu mafi daraja a rayuwarsa irin abincinsa. Da haka haramun ne in kafin a dafa abinci na namiji ne, in an riga an dafa yanzu wannan mace ta sarrafa shi. An gane? Manzala sai ce to har loma tuwo da mace ta sanya a bakin, in kana neman yaddan Allah, manzala ya ce ubangiji zai baka lada. Babi na 320, babu du'a idza baqiya thuluthul layl, babin addu'a, kanaci da addu'a dan uwa idan 1/3 da na karshe rage. Idan ka raba dare gida 3, 2/3 ya tafi, 1/3 na karshe rage, karfe 3:30 ko 3 zuwa 5:26 yanzu alfijir ba, wannan lokacin kar ka yi wasa da shi. Wasa banda wasa da karfe 3-4 dare, ko bacci kake ji ka haƙura da baccin ka tashi ka zauna. Akwai abin da Ubangiji zai baka da rana, wadda in ka yi baccin wannan baccin ba zai baka abin da ranan ba. Kun gane karatun? Kamar yadda in ka haƙura da jin daɗin duniya ka bauta wa Allah, akwai lokacin da in har baka haƙura ba, haƙurin zai zama maka alkhairi a kabarinka. In ka haƙura da bacci, za ka yi bacci mai daɗi a kabari, kana sallar dare. Idan ka dinga yin bacci, wa Allah ka yi bacci mara kyau a kabarinka. Wallahi duk damuwarka, duk matsalarka, duk kunci, duk abin da ya sa ka gaba, in dai za ka na tashi 1/3 dai na ƙarshe, ka dinga sa goshinka a ƙasa, ka ƙasƙantar da kanka, ka ɗauki kai ba kowa ba, musamman ma in za ka iya ka wa Allah raki, ka fashe mar da kuka, ka gaya masa matsalar ka, wallahi tallahi billahi cikin teku Allah za ga Ubangiji ya biya ma bukata. Ta yaya kana da bukata a wajen Allah kuma ka kwanta kana bacci? حديث أبي بكر 53 حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن أبي عبد الأغر أنا عبد الله الأغر أنا أبي هريرة أن رسول الله قال النبي كتشوا ينزل ربنا تبارك وتعالى في كل ليلة إلى السماء الدنيا أكو ندري الله ينا سوقوا أو زوا جوانا سما الدنيا لكي كلنتنا الله ينا سوقوا ده كان على شيء زوا نم هنا يبقى ثلث الليل الآخر لو كان ده بيس أو كن ده نكرشي رجي 2/3 dare ya tafi, kayi bacci ka huta, ka kwanta da wai karfe 9 kayi baccinka, karfe 3:30 ka tashi, ka gana da Allah, kai sirru kai da ubangijinka, babu riya cikin ba kai ka faɗa ba wanda ya san me kai da Allah. Fa yaqul, Allah da kanshi zai na cewa man yad'uni fa astajiba la, wane ne zai roƙe ni an sa masa? Allah ne fa yake cewa waye zai roƙe ni an sa masa? Allah yana shela muna bacci, yana shirye muna bacci. Ku roƙe ni an samu ku. Lokaci da nake ansa addu'ar ba, idan na san duk wanda ya tashi a wannan lokacin yana da matukar matsuwa gare ni, kuma ya san ba wanda zai marse ni, saboda bayi da ake tana za a yi roƙon su suna bacci. Sai kake roƙon wanda baya bacci, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Dan adam da zaka roƙa lokacin da yana bacci, yanzu sai ka tashi kake roƙon wanda baya bacci. Ka nuna wa Allah sifarsa na tabbas baya gingidi, balantana yi bacci. Allah da kanshi yake cewa ku roƙe ni in an samu ku. Yasa Allah ya ce wa min kulli ma sa'alnaka rabbana a'taytana. Manzo Allah ya ce ya Allah, duk abin da muka roƙe ka Allah ka ba mu. Allah da kanshi yake cewa za su alaka ibadi anni
fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce ku roke ni idan bayina suka tambaye ka anni ina nake fa inni qaribun ga musu ina kusa falyastajibu li san sa kirana su musulunta wa liyu'minu bi su imani da ni la'allahum yarshudun. Allah ya ce da fatan za su samu shiriya. Allah da kanshi yake roƙon yake cewa ma ku roƙe shi ya ba mu formular roƙon shi wallahi asmaul husna faduhu biha. Allah ya ce ina da fasuraye kyawawa ku roƙen da su. Allah ya ce inda Allah marowaci ne ba zai gaya maka password din roƙon ba, amma sai ya gaya maka password din roƙon kuma ya tabbatar maka idan ka roƙe shi kuma zai ansa, kuma ya gaya maka lokacin da idan ka roƙe shi zai amsa. Allah ba marowaci bane. Shi Allah kana masa naciya kana roƙon shi yana ƙara sanka. Idan kana babbasarwa baka sa roƙon Allah to shine Allah yake fishi da kai. In ba haka ba, in ba daƙiƙanci da dolanci da sokanci da rashin fahimta irin na soja bai kowa ya sunan shi, ya mutum zai ce wai ana addu'a Allah baya karba. Inda ana addu'a Allah ya karba da Boko Haram ta kare, da lakurawa sun kare, da bandit sun kare, da kidnapping sun kare. Wallahi bai san waye Allah bane. Wannan kalma tana fitar da mutum a cikin musulunci ba. Ka ce ana roƙon Allah baya karba ba. Allah madaukin sarki ba zai tara bayansa gaba ɗaya mushrikin goro ba. Dukkan mun nan wallahi kowan mu anan ya san akwai abin da ya roki Allah Allah ya bashi. Su suka fi yawa ma. Abubuwan da muka roki Allah ya bamu su suka fi yawa akan wanda muka roki Allah ya hana mu. Kuma dama ya ce tsakanin uku ɗaya zai faru, ko dai kana roƙon shi ya baka, ko ka roƙe shi ya jinkirta, ko ya hana ka duka addu'a idan ka je lahira ya baka. Me asarar ka a ciki? Babu. Da haka ubangiji iya naciyar ka da roƙon Allah, iya da Allah yake ƙara sana kana kusantan Allah. Me yawan roƙon Allah yana kusantan Allah. Shi Allah bai gajiya da bayi. Shi yasa Allah ya ce da a ce duk mutanen duniya gaba ɗaya za mu taru a farfajiya guda, kowa ya daga hannu ya gaya Allah buƙatarsa. Allah ya ce kuma kowa in biya masa buƙatarsa. Allah ya ce wallahi babu abin da zai ragu cikin dukiyata, arziki na babu abin da zai ragu, sai dai kama a samu allura a tsoma da cikin teku, dan dashin da za ta ɗiba shine fa kwatankwacin abin da in ma zai ragu a cikin Allah kama abin da zai ragu kenan, ballantana ma bai kai haka ba. In yanzu ubangiji ya maida mu gaba ɗayan mu a duniya kamar Elon Musk, kowa yana kuɗi sha kuɗi Elon Musk a duniya, wallahi tallahi billahi arzikin Allah babu abin da ya motsa. In Allah ya ga dama ba sai an yi sana'a ba sai an nawa ba sai an yi kiwo, kowa ya yana zuwa gida zai samu gidan shi tun daga bakin kofar gidan ma ya tura ba ta diddala ne a ciki daga sama har kan kwano. Wallahi alazim Allah ya ga dama zai haka malam. Sai ka tura wata cikin sannan ka samu ka shiga gida, ɗakin ka ba wajen kwana, ban ɗakin ka ba wajen tsugunnu. Allah madaukin sarki ba zai yi haka bane? Zai iya. To amma me yasa Allah bai yi ba? Idan yayi zamu sha wahala. Idan ya dama duk zai mai da masu arziki, amma za mu sha wahala. Yanzu mun waye gari dukkan mu na millionaires ne. Waye zai je siyo mana shinkafa a Zabar Mariya ka mana mu siya mu ci? Waye zai noman ma tukunna? Yana da kuɗi, duk manomi ai kuɗi yake nema yi. Wanda bai nawa shine bai san wahalarsa ba. Wannan wahalar sai mutum wallahi ko dan ya ci ko kuma dan ya samu kuɗi. Rai Alibor, akwai wahala wallahi, duk wanda yake jikin shi yana ga ya mara. Malam dadi kai ma you are a victim. To da haka wai zai tsaya maka noma, wai zai kwashe ma masai, wai zai bude ma shago yana sayar ka wani makalin wani brush wani sabulun wanka, wai zai bude wanda market. Ai me babu ai. Da haka rayuwar kenan wahala za mu sha. Shi yasa Allah madaukin sarki ya sa masu kuɗin su ne kaɗan, talakawan su ne da yawa, dan ya zama rayuwar ta yi balancing. In ya zama masu kuɗin ne da yawa, talakawan ne kaɗan, sai an sha wahala. Kaga yanzu duk zaman mun nan a cikin mun nan waye mai kuɗi? Da zama nan waye mai kuɗi kace ni ne? In yau ina da kuɗi na rantsi da Allah a daren nan sai na ji na siyo mota, don wallahi ba zan wayi gari gobe da motan hawa ba. Talaka ne irin ka. Yadda nake bukatar motan aikin da'awa, haba ai yau ina da kuɗi ce ka a yau mai zomfifa motors ko ya kulle gida ya amurwa ya fito ya bude ya bani mota a daren Allah, sai dai mai jiguri fa tun yau zai fito. Shi ne abin da muke faɗa, ga mai kuɗi ma kenan bawa ne. Yanzu ya fi ni kuɗi, in na samu kuɗin mota yau bawa na ne. Zai zo tukura mishi hanci ne fa, ina canza magana cewa
kun gane bayan ina bane kuɗi ne kawo ta kuma haka zai na ce haka ne alan guru haka ne wallahi alaji haka ne alaji ai kusan ku manyan mutane kuma biloniya ne ba a ce ai ku manyan mutane a ba damuwa kuma iya kuɗin mota ce kawai amma dan 300 400 500 zai ci a jikina da shi ya tara wannan menu kuma da shi ke ce da iyalinsa in ban zo ba wannan bai zo ba zai samu kuɗin ba ina shi ma karewa zai yi ka kula kowa ma talakan kowa ne kowa bawon kowa ne to haka Allah ya tsara mai kuɗi bawan talaka bawan mai kuɗi wa man yas'aluni fa wadiya Allah sai ce waye zai roke ni in bashi man yastaghfiruni fa aghfir lah Allah sai ce waye zai nemi gafara ta saboda ya mun laifi da rana ya mun zunubi in gafarta masa Ibn Taymiyyah yace idan kai sallar dare kai istighfari ka dage da ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslihi li sha'ani kullahu wa la takilni nafsi tarfata ayni yace din matsun ka samu Allah ya maka sulbin kar kai wasa da sallar dare idan ka tashi koda baka da niyyar yin sallah in dai ka farka cikin dare to kai addu'ar da manzo Allah ya faɗa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir wa subhanallah walhamdulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah manzo Allah ya ce idan kai addu'a Allah zai ansa idan kai sallah Allah zai karba ko da ba za ka tashi kai sallah ba kai addu'a ka daga hannunka kai addu'a sai ka koma ka kwanta kar kai wasa da addu'ar inda kuma za ka yi sallah fa to yanzu kuma ka ƙara yin wata shimfiɗa ce da cikin ta babu gargada babu mura a tafiyar ayyuka ta ƙara samun ta goma shi Allah ya samu dace to sai mu tashi babi na 321 hadisi ma ya dan tsayi ba اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد فسبحانك